kan hakan shege ne. Mai gida rena wallahi shi ya turo mu amma ni yanzu ko yanda ma zan tabbatar mai ya hakuri ka bani lambar waya kai. Kamar ni wai za a bugan mai yaro kamar ni. Ni dai dan Allah ka hakuri ka gane wallahi wani bai da mutunci wallahi bai da ya kai bayani. Kai da wajihi idan ka je gurare ba mu samun nasara. Kai ma je ka buge wani shi. ka san ku to ga yaron wani miji ne wallahi Tashi mu je gurare. yanda ma zan tabbatar mai ya hakuri ka bani lambar waya kai dinga wallahi dai wata mai dan girman Allah. Bazata yana nan tafi a wannan tashar ta mai suna na Hausa TV. Sai ku subscribe dan na alamar karora domin samun sababbin shirye-shirye. Mun gode.